kun ji abin da Ibrahim Traoré ce, préparez-vous à une guerre de très haute intensité. Ils vont pas nous laisser. Ils vont jamais croiser les bras pour nous regarder et ils vont profiter de la moindre occasion. Kenan shi yasa mu yi takatsantsan a game da forum kin nan. Wallahi mu haɗa kanmu 'yan Nijar. Kelke suwa abubuwan da za su fito mu haɗa kanmu. Kasar wannan ita kaɗai gare mu. In ta tarwatse, taw. Mu da muke kiran wannan wallahi ciwon ƙasan ne muke ji da ku da kuke ciki da 'yan uwanmu. Yau in wani abu ya faru, waɗansu takardun inda za su yi za su nema ba za su samu ba na hijiral ma. To Allah kiyaye. To, wannan jan kunne ne nake. Jan kunne ne nake. To, Europe da yanzu ciki ya ɗuri ruwa. Yanzu sai mu dawo Gaza. Gaza abin da yake faruwa, Trump ai satin da ya huce ya ce ya ba Gaza har subdu a midi. In ba su yi liberakin duka les otages Israelian ba, ya ce the hell wani gana break out. Ya ce jahannama za ta faɗo musu. To amma daga baya kuma ya zo ya warware magana shi. Ai na ga muku Trump mana. Ya warware magana shi, ce a ba haka ba, yace kuma zai mallaki Isra'i, wannan zai mallaki zirin Gaza. Zai maida shi guri ne na resort, na hotel, na wani Cote d'Azur da sauran shi. Za a yi gine-gine. Aka ce ina za ka maida, sai ce Egypt da Jordan. Egypt da Jordan sun ce ba za su karɓe su ba. Sun sani in suka karɓi le Palestinian ƙarshen mulkin su ne. Sun sani su karɓe su mana. Duk wata ƙasar da ta saki ko Egypt ko Jordani ta karɓi le refugee Palestinian to ƙarshen mulkin su ya zo. Ai da mai aboku da Palestinian wanda suke Jordani wanda suke Egypt tun lokacin an dizinafsan karantuti da aka yi an Naqaba. Naqaba ita ce la grande catastrophe après donc gashi da suna la proclamation de l'état d'Israël, abin da ya fara samun Palestinian shine an Naqaba. Deir Yassin anan ne Yahuda suka zo suka yi ta kashe Palestinawa, duk ƙauyen da suka zo sai su ta kashe suna je Hwarijiya. Wannan ƙauyen daga ya samu labari sai su gudu. Palestine wannan Israeliyan su zo su mamaye, daga nan ne wa'ansu suka tsere daga wannan gurare da aka ba su suka koma Gaza. Kun gane abin da ya faru. To abin da ya faru kenan. To akwai West Bank, nan ne autorité Palestinian take. To yanzu da Gaza tun lokacin da aka yi an Naqaba c'est la grande catastrophe. To yanzu ma ita ce da wannan Yahuda suke so su ma 'yan Gaza a cikin wannan projekin da suke nema Trump ya kwashe 'yan Gaza ya maida su Egypt ko kuma Jordani. In ya maida su kenan ba sun yi occupy ba a cikin ruwan sanyi, sai su zo su yi settlement su zo su yi gidajen su yi mamayar su. To aka ba shi shawara. Wannan abun in kai tashi hankali ne. Kuma Israeliyan wannan Palestinian wannan kasar ba za su bar ta ba. Kamar yanzu kai ne a ce